garkuwa dai al'amuran ne sai dai addu'a. Sai addu'a. Da za a samu ma yanda ake rashin wutar nan abu ko ina a zuba mana sololi. Ba za mu ɗan rage. Allah ya mamu ikon shigewa gaba. To amin. Sai addu'a ka. An zaɓarɓace ma wani kaya kenan. Na dan makaranta ga ilimin da zo kai ma kiran ruwa. Yau ga. Amma kiran ruwa zai kwashe da farin kwakiya. Wallahi ya Shi yana rike son zuwa shagonka. Ya iya dafa indomi. Ah, iya indomi. Taliya sama da awa daya? Aba, wannan wani irin dawa taliya ne. Sai in tashi in tafi. Ya hakuri kiran ruwa. Ka sani akwai layi ne. Okay, ba damuwa. Kai, amma mai indomin nan. Ka ce ba na son yaji, ba na son yaji. Kullum na je indomi sai ya cika min yaji. Wannan wani irin rayuwa ne. Yace ya ɗan yara gome na nake ci gobe. Mutum ya cire kuɗi shi sai indomi. Wai kiran ruwa lafiya? Ya cika min yaji. Wannan Alhaji babba. Alhaji babba ne? Alhaji babba. To. Wallahi daga wajen shi nake hana ni bashi. Alhaji babba. Ai bai da kirki ai. Ni cika min yaji yake. Wallahi bai da kirki. Cika min yaji yake. Wallahi ba na son yaji. Wallahi tallahi bai. Na ce ba na son cika yaji. Gaskiya jayayya. Ya cika yaji. Wallahi ya cika yaji na gaya maka. Jayayya wallahi. Ya cika yaji wallahi. Haka yake wannan aikin. Na san Wai yaji. ba ku ga dan makaranta ba? Shi Ye?